Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa wannan tasha mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel namu mai albarka, ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa da zarar mun ɗaura za ku ga fina-finanmu. Wannan shine kaɗan daga cikin takaitaccen tarihin Aminu Saira wanda aka fi sani da Saira Movie mai fim ɗin Labarina. An haifi jarumi Aminu Saira a ranar 20 ga watan Afrilu, wanda a yanzu yana da shekara 38 kenan a duniya. Aminu ya kasance shahararren marubuci mai shirya fina-finai sannan kuma darakta a Najeriya. Ya fito daga jihar Kano, Najeriya. Ya karanci kimiyyar Kur'ani a makarantar kwalejin Aminu Kano. Da farko yana harkar kasuwanci ne, amma a shekara 2006 zai ya sauya alƙalarsa inda ya abba kamfanin Kannywood mamaki da aikinsa na farko, wato fim ɗinsa na Musnadi. Daraktar shirya fina-finai Hausa Aminu Saira ya kasance mafi shahararre a gurin shirya fina-finai a dandalin Kannywood. Abokan aikinsa na sha'awar tsarin aikinsa, amincinsa da kuma basirarsa. Bajintarsa ta fito ne bayan